Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasantuwa da ku, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan tasha tamu mai albarka. Idan kai sabon zuwa ne, muna so ka danna alamar subscribe, kana ka danna ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Wannan channel muna kawo muku labaran abubuwan al'ajabi da abubuwan ban mamaki da kuma zafafan labarurruka da ma wasu abubuwan da suke faruwa a cikin masana'antar Kannywood da ma wasu sauran masana'antun. Yau ma ga mu tafe da wani labari da ya ɗau hankalin mutanen duniya baki ɗaya. Ga labaran namu na ina jima'i da mata 4 daga cikin matana a kullum, magidanci mai mata 28 da 'ya'ya 111. Wani bawan Allah ɗan ƙasar Zambia mai suna Shadrack Chimbere ya ba mutane mamaki bayan ya gaya wa duniya cewa yana da mata 28 da 'ya'ya 101 yayin da yake zantawa da jaridar Mirror na ƙasar Zambia. Tsohon ɗan yaƙin ƙwatar 'yanci daga Turawan mulkin mallaka a ƙasar ta Zambia, Shadrack Chimbere ya ce ya yi jima'i da mata 4 daga cikin matansa 28 a kowace rana, kenan yakan sadu da dukkanin matansa aƙalla sau ɗaya a kowane mako. Shadrack Chimbere ya ce yana gane dukkanin 'ya'yansa tare da sunayensu ba tare da uwayensu sun taimaka masa wajen gane 'ya'yansa ba tare da sunayensu. Ya kuma ƙara da cewa 58 daga cikin 'ya'yansa maza ne, kuma babban ɗan daga cikinsu shine mai shekara 26 wadda ke cikin rundunar sojin ƙasar Zambia, kuma shi ma ɗansa yana da mata 3 a halin yanzu. To, sai ku kasance da mu domin jin ci gaban wasu labarurruka. Kada ka fita, ka tsaya, akwai sauran labari a gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake kasancewa a wannan channel, barkanmu da sake kasantuwa da ku a cikin shirin labaran namu na yau. Kamar yadda muka alƙawarta muku, za mu riƙa kawo muku labaran al'ajabi da abubuwan ban mamaki da ma labarurrukan abubuwan da suke faruwa a masana'antar Kannywood da ma cikin ƙasarmu Najeriya baki ɗaya, kai har ma da duniya baki ɗaya. To yau ma ga labaran namu na yau, amma before zuwan labarin, danna subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawa yadda da zarar mun ɗora sabon labari za ka ji alert ɗin lalle cewa mun san kamo muku da labarin al'ajabi ko labarin ban mamaki. Hotunan yadda aka yi wa budurwa bulala 100 sakamakon aikata zina. An aiwatar da hukuncin bulalar kan wata budurwa a birnin Aceh a ƙasar Indonesia bayan wata kotun shari'ar addinin Musulunci ta kama ta da laifin yin zina. An aiwatar da hukuncin ne a harabar wani masallaci a bainar jama'a da suka halara domin kallon yadda aka aiwatar da bulalar kan budurwar. Ƙasar Indonesia tana tafiyar da tsarin mulki bisa ƙa'idojin Islama, ciki har da aiwatar da bulala da hukuncin kisa. Wannan shi ne labarin da muka samo muku na wannan mata wacce ta aikata zina. Ita kuwa kotun ƙasar nan take ta sa aka mata bulala 100 kamar yadda addinin Musuluncin ya tanadar. To, ina ma ce sauran ƙasashen duniya ko kuma ƙasashen musulmi su ma sa dawo da wannan tsari da addinin namu ya kawo mana. Da ba haka ba, da ana tabbas za a rage zinace-zinace a ƙasarmu da ma duniya baki ɗaya. Saboda Hausawa sun ce na dai manta karin magana, izina hani ga wani ya ishi wani tsoron Allah dai ko. To dai ga ƙarshen labaran namu. A nan ma kuma za ku ji cewa Ali Kwara ya ƙwato bindigogi daga hannun 'yan ta'adda. Jaridar Aminiya ta ladabtar cewa fitaccen mai kama ɓarayin nan Alhaji Ali Muhammad Kwara ya ƙwato miyagun makamai daga hannun 'yan fashi da makami da masu garkuwa da mutane a gandun dajin Leme Burra da ke jihar Bauchi. Da yake mika makaman ga gwamnan jihar Bauchi Sanata Bala Abdulkadir Muhammad a gidan gwamnati, Alhaji Ali Kwara ya ce makaman an ƙwato su ne daga hannun waɗansu miyagun mutane da ke niyyar aukawa al'ummar jihar. Da yake karɓar bindigogin, gwamna Bala Muhammad ya nanata ƙudurin gwamnatinsa na tabbatar da tsaro ta hanyar haɗin gwiwa da jami'an tsaro da kuma Ali Kwara. Ya ce sun daɗe suna aiki da Ali Kwara da jami'an tsaro don magance matsalolin tsaro. Sai ya yaba wa Sufeto Janar na 'Yan Sandan Najeriya saboda ƙarfafa sanya masu ruwa da tsaki na al'ummar a harkar tsaro domin rage aikata laifuffuka. Ya jinjina Alhaji Ali Kwara saboda namijin ƙoƙari da yake yi, sannan ya miƙa ma
ya miƙa makaman ga kwamishinan 'yan sandan jihar Bauchi tare da yin alƙawarin tallafawa 'yan sanda da kayayyakin aikin da suka dace. Da yake karɓar makaman, kwamishinan 'yan sanda a jihar Bauchi Mr. Phyllis Mako ya nanata ƙudurin 'yan sanda na yin aiki tare da masu ruwa da tsaki domin kare rayuka da dukiyoyin al'ummar jihar, sai ya roƙi jama'a su dinga shiga cikin shirin ɗan sanda don al'umma don kawar da miyagun mutane da ma lalatattu da kuma kawar da alfasha da tashin hankali da sauran abubuwan da ba su dace ba a cikin al'ummar jihar tasu. To, muna yi maku fatan alkhairi alƙwara, kuma muna fatan Allah ya ƙara ɗora ku a kan sa'a, Allah kuma ya kawo zaman lafiya a ma jihar Bauchi da ma Najeriya ƙasar mu baki ɗaya da ma dukkanin duniya baki ɗaya.